Tsagwarar tsabar tsantsar tsangwama gami da kuma tsegumi kan jawo dambarwar kace na ce tare da fadawa halin kaka na kai. Shi kuma riko gami da kullaci kan sa a shiga halin da na sani. Bello, zauri Bello ka ba su ruwa mu tafi haiba. Yayin da halin ko in kula ke sa a fada rayuwar da ba mafita. Yauro yanzu ne ya shiga dau a tada wuka ya fita da gudu. Rayuwar dan madara. Ya ba kowa sai ka je gidan munafikai. Duk ku fito. Ka duk waje. Kai ba za ki fito ba duk daren duniya. Na ebo ki ma a can gidan ku iyayen ki aka suke miki. Iska kaka na kai suke a gidansu. Ya naga sai kallon ta kake ne kan mai gida? Yau ke banda abin ki wannan na san ta yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wa'e! Ci gaban shiri Tasi'u Tahir Ibrahim Gadara. Kaga Allah ya babu inda zaka ji in dai kaga ka fita kafa ta kafa ka shiga zan dauko mai yaki sai dai mu tafi tare. Nan fa daya an zo wajen. I love you. Inna lillahi wa inna. Rayuwar dan madara. Maganar da ka gaya mata zaka fara aure. Shine na zo in ji hujja. Labari da kuma tsarawa Isa Sani Muhammad. Kun san da ba kaida ta ko? Auren zumunci nake yi, shi zan ba daya cikin. Zaba ka darje. Ai na zaba. Ke na baki shi. Sai kin yadda. Gaskiya ni ba na son shi wallahi akan na aure sai dai in ban maka gidan. In dai ina raye da raina, wallahi ba fashi sai an yi wani auren. Wallahi baka isa ba, wallahi baka isa ba. Lallai da matsala. Daukar nauyi Mufid MI Dala, manajan shiri Adam sai ka shana. Mani na je na ci tumami a gidan. Gaskiya. Yanzu bane da me kika ce kawo? Shiri ne mai dogon zango wanda zai dinga zuwar muku a YouTube channel mai suna Rayuwar Dan Madara TV. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me da Allah kake ta kira na ne? Kin ma manta da maganar baba kenan da yake zabi daya a cikin ku. Au. Shi umi. Ciki ne fari. Kwarai ko mami. Ki matsala ta da ke kenan. Oke haka ce? La haɗila ta Rayuwar Dan Madara. Wannan shiri zai dinga zuwar muku ne a duk ranar Laraba insha Allahu da misalin karfe 8:30 na dare.